aka ce babun kace a cikin babi muke a babi ne na'am na menene wannan babi aka ce fi hali corona na'am ma raw material malai ce ga wani babi fi hali corona ma raw material Allah ga tuwala babun da zai jawabi kan dangantaka tsakanin wannan cuta ta COVID-19 corona Allah ga tuwala da kuma halin raw material shine fa da halin da raw material yake ciki sakamakon ta shine fa Allah ga tuwala to fa mm. aka ce innal corona haqqun sannan dai malai ce innal corona haqqun lalle corona gaskiya ce wa innal ju'a haqqun wa innal ju'a haqqun da sannan dai magana yunwa ma gaskiya ce shine fa Allah ga tuwala akwai turmi kenan wai na'am an ci karo kenan da kabara aka ce wa bainahuma umurun mushtabihatun a tsakankanin su akwai mushbaha Allah ga tuwala akwai yanayi Allah ga tuwala akwai matsaloli kafiran nan ga ga corona ciwo ga yunwa nan ga top ga ciwo ga yunwa wai Allah ga tuwala na'am aka ce kana raw material raw material dama tuni raw material ya kasance tsitsitsi dama can yana cikin halin tsitsitsi da wayo na Allah ne yasu qabala maji'u corona tun gabanin zuwan corona dama can yana cikin wannan hali na kaka na kayi wa ashaddu fusatahu amma dai abin da ya bata wa shi raw material rai huwa tsammanahu shine tsammanin sa fi zamani jam'iyyata alifun a lokacin jam'iyyar nan ta alifun anna maratahu akan batun mararsa karkitat ya tsammaci cewar za a saka masa mara fi zaman jam'iyyatu alifun cewar idan alifun ta zo lalle za a saka masa mara ya tsinko fitsarin sarransa wannan shi tsammanin talakan Najeriya ya ce wa min tsammanuhu aidan cikin wani tsammanin nasa dai anna shinkafiyatun cewa ita wannan shinkafa satakuna aqallu min 3,000 naira za ta kasance yana magana buhun ne a lalace Allah ga tuwali bayan shigowa jami'ta alifun din nan a lalace ko ba komai talaka zai sai buhun shinkafa akan 3,000 wannan shine tsammanin mafi yawan talakawa da suke tsammanin cewa in ta zo ko shakka babu buhun shinkafar nan bai wuce 3,000 ba subhanallah wato min ashaddu fusatu